بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون الله مدوكين sarki yace ya ayyuhan nas Allah yace ya ku mutane kulu mimma fil ardi halalan tayyiba ku ci daga cikin ababen da suke ban ƙasa halalan Allah yace halal kuma tayyib mai daɗi wala tastabi'u khutuwati shaytan Allah yace kada kuma ku bi hanyoyin shaydan innahu lakum aduwwun mubin lalle shaydan maƙiyi ne mai bayyana kiyayya a gare ku innama ya'murukum bisu ku san da cewa fa kadai abin da shaydan yake umartan ku da shi shine sabo wal fasha da ayyukan asha wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun kuma ku faɗi abin da ba ku da ilimi akan shi ku dinga jingina wa Allah wannan Allah madaukin sarki bayan ya gama magana akan ayar da muka yi na baram-baram da za ta faru a filin kiyama tsakanin wadda aka bi su jagori kan addinin ƙarya da kuma wadda suka bi su Allah madaukin sarki sai kawo akalan magana zuwa ga wanda ya sa su jagororin suka ja mabiyan jagoran tafiya shine shiɗan su ma wadda suka bi manyan su ma jagoran tafiya shine shiɗan kenan kamar ubangiji na so ya nuna maka da su jagororin da su mabiyan dukkansu suna da wani jagora da ba sa gani jagora babba shine shiɗan Allah madaukin sarki sai mana jan kunne game da mu kula da wannan maƙiyin sai Allah madaukin sarki ya kira dukkan mutane da musulmai da wadda ba musulmai ba Allah madaukin sarki ya ba da gamsassan sako cewa idan mutum na so ya tsira kada ya je kiyama irin wannan baram-baram din da shi da wadda ya musu biyayya Allah ya ce to ga wani abin da ake so ya sa hankali akai tun a duniya shi yasa Allah ya ce ya ku taron mutane kulu mimma fil ardi Allah ya ce ku ci ababen da ke ban ƙasa duk wani abin da ka san ana iya cin shi a ban ƙasa Allah ya ce ka ci wannan yana maka duk wani abu da ka sani halal ne a musulunci sai dai abin da shari'a ta togace shi yasa ababen da shari'a ta bari ka ci sun fi ɗimbin yawa akan ababen da aka hana maka abin da aka hana da yatsa zaka irga su da yatsu zaka irga su zamu ji su yanzu ma abin da aka hana mu ci amma duk wani abin ka cire su ka ciro ta ƙa'ida da malamai suka sa to komai ma halal ne kawai kada ka tsaya kana tambaya wai cin kashu halal ne ci kashin ka mana shan agwaliba halal ne ka sha agwaliban ka cin kaza halal ne ka je ka ci kawai kar ka tsaya kana tambaya kawai Allah ya sani yayi shiru mun gane shi yasa Allah ya ce ku ci ababan da ke ban ƙasa halal Allah ya ce halali ne gare ku abin da ake cewa halal shine dukkan abin da ya kauce wa barna shi yasa aka ce masa halal saboda ya kaucewa abin da Allah madaukakin sarki ya hana sai Allah ya ce tayyiban wannan abin da za ku ci ya zama mai daɗi mai daɗin nan malamai sun mai fassara da yawa wasu suka ce mai daɗi a baki mai daɗi a gangan jiki mai daɗi a kwakwalwa ke ne zama a bakinka za ka ji daɗinsa ba zai cutar da kwakwalwarka ba ba zai cutar da gangan jikinka ba akwai abin da yana da daɗi a baki amma yana da illa ma kwakwalwa yana da illa ma gangan jiki to wannan ba mai daɗi ba ne akwai abin da ba da daɗi a baki amma yana da daɗi magangan jiki to wannan kuma ana duba me yasa aka ce ɗan adam ya ci ko me yasa aka ce ɗan adam ya sha mutum ne baya da lafiya cikin shi na ciwo sai aka ce sha flagyl zaki ko ɗaci ɗaci kaga yanzu baki ba zai ji daɗinsa ba amma jiki zai ji ɗayyib ɗinsa to shari'a sai ta ce kai amfani da shi an gane akwai abin da a baki yana da zaƙi amma kwakwalwarka zai jirkita ta yanzu misali idan ka samu maganin mura da ake sha ai yana da zaƙi a baki amma zai jirkita tunani wata giyan na da zaƙi za ta jirkita tunani sai aka ce ka batta ko da tayyib ce a baki amma sai dai khabith ce ma kwakwalwa khabith ce ma gangan jiki
kullum malamai suna faɗa addinin musulunci ya zo ne ya kiyaye ababai guda uku. Abu na farko ya kiyaye mana bangaren bauta, shi yasa aka hana mu shirka. Ya zo ne ta gefe na biyu ya kiyaye mana kwakwalwarmu, sai aka hana mu shan kayan maye. Ya kiyaye mana gangan jikinmu, sai aka hana mu cin mushi. Dan shi mushe idan kana ci zai lalata gangan jikinka. Ka iya cewa to mushe kan ba dabba bace ta mutu, wannan ma da aka yanka ba mutuwa bane. Shari'a da tace ka yanka dabba, yanka wadda kake akwai jinin da yake zuba, wannan jinin shine cuta ma gangan jikinka. Amma lokacin da dabba ta faɗi ta mutu ba a cire wannan jinin ba, kai zaka ci zai koma jinka sai maka illa. Shi yasa kake ganin dabbobi da suke guda 7 din nan ko guda 6 yanka su ake, guda 1 soke su ake, dan shi raƙumi nashi jinin dattin yana ƙasa. Shi yasa aka ce a soke ƙasan zuciyarsa dan jinin shi yana ƙasa mara kyan. Su kuma sauran da saniya da sa da rago da tinkiya da taure da akuya sai aka ce a yanka dan jinin dattin su yana sama. Kana yanka za ga wani jini ya kwaro, idan ya kwaro to shine illar da ba a so ka sha. Shi daman masfuhan, jini mai kwarara, in ka sha illa, ka sha cuta. Wannan shine kimar da yasa aka haramta maka cin haram. Kun gane? Amma kifi da yake bayi da wannan illar, a jingi babu wannan illar, shi yasa idan ka yanka sai a ce kai sabo ma. Malikiya suna ga idan ka yanka kifi ba za a ci ba, dan kai abin da ba shi shari'a ce. Shi kifi kashi shi ake dan jikinsa babu irin wannan jini, mun fahimta? Da haka Allah sarki sai ya ci halalan tayyib, abin ya zama mai daɗi ma baki, mai daɗi ma kwakwalwa, mai daɗi ma gangan jiki. Sai Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kuma kada ku bi hanyoyin shaidan. Inda shaidan da kafa kada ku dinga cewa za ku na sa kafa. Innahu lakum aduwwun mubin, Allah ya ce shaidan fa maƙiyi ne a gare ku, mai adawa ne a gare, kuma shi ba a ɓoye yake adawarsa ba, a fili yake fada da ku. Dan dole inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah ya ce yana jan tawagarsa ne, mutanensa dan su zan wutar sa'ira tare. Allah ka kiyashe mu. Sai Allah ya ce ga abin da shi da yake umartan ku dan ku gane aikin shedan da aikin da ba na shedan ba. Sai Allah ya ce innama bil hasr, ku san da cewa kadai fa ya amurukum bisu, abin da shi da yake umartan kai shine sabo. Shedan yana da fuskokin sa dan adam sabo ta fuska guda biyu. Ko dai ya sa ka yi sabo kai tsaye, ko kuma ya hana ka yin wani alkhairi babba, ya sa ka yi alkhairi karami, nan ma ya cuce ka. Misali, idan shedan ya buga kai ƙarya ka ƙi, ya buga kai caca ka ƙi, ya buga kai zina ka ƙi, duk ya bubbuga ka ƙi, to sai zo maka ta fuskar da kai yake ganin ka ƙware. Sai zo maka ta fuskar da'a. Mutum ne yake da dama ya nafila raka'a 2, kuma yake da dama ya karatun Qur'ani. Kun fahimce ni? Idan shedan ya ga cewa a cikin sallan nafila raka'a 2 da zai akwai karatun Qur'ani, kuma akwai ƙarin ruku'i, akwai ƙarin sujjada, akwai ƙarin zama, akwai ƙarin tahiyya bayan karatun Qur'ani, sai ya hana kai nafila ce kai karatun Qur'ani. Nan ma ya shaka. Kun gane karatun? Akwai abin da zai hana kai wani aikin alkhairi, sai ya ce to kai kaza mana, ba duka dai aikin lada bane, nan ma ya cuce ka. In ya barka nan zaka samu lada miliyan 1, ya ma wayo ka samu lada 100,000, ya cuce ka. Shi yasa Allah ya ce ya amurkum bisu, yana umartan ku da munanan aiki, sannan a babin alkhairat ma yana iya dawo da ku daga mataki babba zuwa mataki na ƙasa. Wal fasha, Allah ya ce kuma yana umartan ku da munanan ayyukan asha, ayyuka marasa kyau. Ya umarce ku da zina, ya umarce ku da caca, ya umarce ku da ƙarya, da gulma, da cin nama, da annamimanci, duk yana umartan ku. Ta yaya? Bil waswas, ta sa ma waswasi a cikin ranka. Shedan umarin da yake maka anan, ba Allah na fushi da yake maka tashi dole je kai kaza, ba haka shedan yake ba. Abin da zai maka shine zai zo zuciyarka, tun yana kitsa ma abin kaɗan kana turewa, yana kitsa ma kaɗan kana turewa, har zai zo ya ingiza ka, zai zo ya hankaɗa ka. Akwai lokacin da idan shedan ya saka maka wani aikin sabo a ranka yana so ka yi, wallahi idan baka zaka ji har hajijiya kake ji, zaka ji har jiri kake ji, zaka ji ka kasa nutsuwa. Idan zaka na ganin kawai nutsuwarka shine fa kawai kai, idan baka yi ba zaka nutsu ba, sai ka ce kawai bari kai idan ka nutsu.
kana yin kuma sannan sai mala'ikan da ke cikin zuciyarka shi kuma sai ya fara aiki sai nadama ta zo. Wannan idan akwai sauran imani. Idan babu sauran imani, shedan ya riga ya cinye zuciyar gaba daya, tun kana zunubin kana ji ba daɗi, kana ji ba daɗi, za a wayi gari kana yin zunubin ma kana ganin shi passion. Shi yasa manzo Allah ya ce idan ba waye wa Allah zunubi guda daya, sai wannan zunubin sai ya diga digo baki dik kwaya ɗaya kamar digon tawada akan zuciyarka. Manzo Allah ya ce idan ya tuba ya ciratu ya alƙawarin ba zai ƙara yi ba, wannan zunubin sai Allah ya shafe shi ya goyi, sai kaga zuciyarka ta dawo clean. Amma idan baka tuba ba ka sake yi, wani digon sai ya ƙara digowa, baka tuba ba ka sake wani digon sai ya ƙara digowa, tun mutum yana laifi yana boyewa za a waye ga yana laifi ma yana ganin fashion ne. Manzo Allah ya ce wannan shine ran, tsatsar da Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ya ce kusan da cewa tsatsa ta riga ta mamaye zuciyarsu sakamakon aikin asha, munanan ayyuka da suke. Allah ka tsare mana zukatanmu. Daka zai dinga umartan ku da alfasha, kuma mafi muni shine wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku dinga faɗin abu da ya shafi addinin Allah, ku dinga jingina wa Allah alhali ba Allah bane ya faɗa, ba Allah ne ya ce ayi ba. Ka dinga faɗin abu ka ce Allah ne ya ce, annabi ne ya ce, wannan ya mafi shirka muni. Idan ka ɗauko ayar qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bi sha karshe sai Allah ya ce an taqulu Allahi ma la ta'lamun. Aya ta 3 malamai suka ce Allah ya fara ne daga masu sauki. Mafi muni a cikin zunubai shine ka faɗa abu da sunan Allah, Allah bai saka ba. Allah bai faɗa ba ka ce Allah ya ce. Allah ya ce ka ce Allah bai ce ba, ka jingina wa Allah magana da babu ilimi ya fi shirka muni. Dan kana shar'anta wa mutane addini ne da bakinka ka fake da sunan Allah. Allah ka tsare mu. Ash-Shawkani a cikin Fathul Qadir juzi na fari shafi na 235 yace wannan ayar ta sako ne akan kabilu guda uku, kabilar Kuza'a da kabilar Thaqif da kuma kabilar Banu Mudlaj. Yace wannan ayar akan ta sako saboda sun haramta wa kansu wasu dabbobin ni'ima da Allah ya halatta musu. Suka ce ba za su dinga cin tumaki ba, ko ba za su dinga cin awaki ba, ko ba za su dinga cin shanaye ba, ko ba za su dinga cin raƙumai ba. Wani ɓangaren dai dabbobin ni'ima da Allah ya halatta 8 azwajin nan suka haramta wa kansu. Da suka haramta sai Allah maɗaukin sarki ya ce a kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Dan su Allah ya saba da wannan kuma shine ikhtiyar na Sheikhul Mufassirin Ibn Jarir Tabari a cikin tafsirin sa. Sannan a Shawkani yake cewa ko da ayan nan ta sako ne akan wannan kabilo guda uku, yace muna da ka'ida da mun sha faɗin ta shine al-ibratu bi umumil lafz la bi khususis sabab. Yace abinda ake la'akari idan aya ta sako ana duba lafazinta da yake gamamme ne, ba wai iya abin da yasa Allah ya saukar da ayar ba. Da haka yanzu ko ma waye ne ya haramta a kanshi wani abu to ya bi tafarkin shedan. Kuma sannan Allah ya halatta mana komai, kafin a zo a ce mana abu haram ne to sai an ba mu karina da shari'a ta gindaya wadda ana iya cewa wannan abin haramun ne. Sannan jumhurin malamai na tafsiri suka ce atharu shaitan da Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku dinga bin tafarkin shaitan, kada ku dinga bin hanyoyin shaitan da guraben sawayen shaitan. Malamai suka ce shine aikin shaitan. Menene aikin shaitan? Shine dukkan abin da shari'a bata ce a yi ba, sai wani ya zo ya ce maka a yi da sunan shari'a, shi wannan wanda ya ce a yin shaitan ne. Shari'a ta ce a bari, sai wani ya zo ya ce maka a yi da sunan shari'a, shi wannan ɗin shaitan ne. In ka bi shi ka bi tafarkin shaitan. Ba wanda yake shar'anta wa mutane addini ku yi ku bari sai Allah. Ala lillahi dinul khalis. Addini tsaftatacce fa addini gaba ɗaya na Allah ne. Dukkan abin da zaka ji an ce addini to na Allah ne. Inna dina inda Allahi al-Islam. Addini Allah ya shara'a lakum min ad-dini ma wassa bihi
nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi ibrahimu har zuwa ƙarshen ayar. Da haka dukkan abin da kaji Allah ya ce shar'a lakum min ad-din, Allah ya shar'anta muku cikin addini sai ya ce ma wasa bihi nuhan, abin da aka yi wasiya zuwa ga annabi nuhu wa ma wasaina bihi ibrahima, da abin da aka yi annabi ibrahim har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kenan addini Allah ne yake tsara ga abin da za a yi ga abin da ba za a yi ba. Idan wani ya zo ya ce ma kai abu kaza da sunan addini ko ka bar abu kaza da sunan addini, wannan mutumin ya zama shi dan. Ba wanda ya sa ka abu da sunan addini za a samu lada sai Allah. Amma idan sunan abin biki, wannan ba addini bane. Biki wannan ba matsala, ku je can ku yi. An gani antum alim umuri dunyakum, manzo Allah ya ce al'amuran ku na duniya ku san can ku je ku tayi. Ai akwai al'adu da larabawa suke, manzo Allah ya gani bai hana su ba. An gani wanda bai cikar da addini ba. Yanzu kamar taron sunan da mata suke yi, ai ba wanda zai tara mata ya daura musu namba 30 su cinye ya ce Allah zai bashi lada. Ai biki ne yayi. Ko akwai wanda yanzu ya ce na ya tara mata sun ci abinci namba 30 Allah zai balla da 1000. Ga inda annabi ya ce ga inda Allah ya ce ai akwai wannan maganar? Babu, biki ne ai. Biki ne. Lokacin da aure ya wuce, mai karba mai bayarwa, shaidu guda biyu, duk sauran wanda suka taru wanda ake ci duk biki ne. Ko kun gane? Mutum yanzu matar shi ta haifu da rana ya ce akwai walima, biki yayi. Babu wani waliman suna a musulunci. A ce mutum an musu haifuwa ya ce za a yi waliman suna, babu ita. Walimar aure ce a musulunci. Biki yayi. Saukan yara da suke an gama saukan Qur'ani, biki ne. Babu shi a musulunci. Ko akwai akar makalla? Inda walima ta zo a ina ne? A aure. Aulim walau bishatin. Annabi aure ya ga Abdullahi yayi. Jabir dan Abdullahi yayi, aure ne. Dan haka idan aka ce wannan abin biki ne, graduation ceremony clean, sauka ceremony, khatma ceremony clean. Amma a fara cewa addini za a samu lada sai ka kawo aya ko hadisi. Ko namu suna yi, ni ban iya yin shiru ba. Daidai ne, ba daidai ba ne. Right, Mala Inuwa? Ba daidai ba ne. Shi yasa Allah ya ce kar ku bi kuduwati shaitan, dan duk abin da za ka yi in ka ɗauke shi a biki ka bar shi a biki, amma lokacin da ka ce ya zan addini to ana buƙatar sai ka kawo dalili. In ka kawo dalili to ana buƙatar Allah zai bada lada. In ku Allah zai bada to Allah ne ya ce a yi. Allah ya sa mun fahimta. Shi yasa Allah ya ce wal fasha wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Da haka jumhuri suka ce kuduwati shaytan shine ayyukan shaydan. Duk abin da shari'a bata zo da shi ba, in za a yi a bashi da sunan biki, in an jinya shi da ayi to a nemi masa matsayi a shari'a. Sannan idan muka kula, shaydan yana da tarko da yawa da yake dana wa kowa. Ba fa ni kadai bane shi dai yake dana tarko. Ba kai kadai bane. Ba mu kadai bane. Har annabawan Allah shaydan bai bari ba. A kullum buri shine ya zai dana musu tarko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana sallah. Sai aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da baya. Sai suka ce ya ma'aikin Allah muna sallah maka yi da baya manzon Allah ya ce wallahi shedan ne ya zo min da bakin garwashin wuta yake su dana min a fuska dan ya ja mu rikita cikin sallata. Kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai bar shi ba. Akwai lokacin da manzon shedan ya zo yana ta shiga tsakanin sahabbai yana fita, manzon Allah ya makure shi, ya shaƙe shi, ya haɗa shi da dirkan masallaci, ɗaure shi. Can daga baya mazala sai tana addu'an Annabi Sulaiman, Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Mazala ya ce sai na kunce shi. Amma har annaba ba su tsira ba. Yanzu misali zafi irin na Annabi Musa. Shedan sai da ya so yi nasara akan shi, sai da dana mai tarko. Misali kamar suratul Qasas aya ta 15. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل
Allah ya ce walamma da kal madina lokacin da annabi lokacin da annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shigo cikin birnin Masar alahini ghaflatin min ahliha mutanen a lokacin suna rafkane kusan dama ya laifi ya fita yi suna rafkane da shi fa wajada fiha rajulain yaqtatilan sai zama ya tarar da mutane guda biyu suna fada hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi wannan dan kungiyar annabi Musa ne banu Isra'il wannan kuma dan adam annabi Musa ne baqibde dan tawagar Fir'auna daka fastaghathahu alladhi min shi'ati ala alladhi min aduwihi dan banu Isra'il sai nemi taimakon annabi Musa ya taya shi fada akan dan baqibdan nan to ka san karfi irin annabawa fa wakazahu Musa annabi Musa sai dan masa dan mari haka ba wannan kirki ba fa wasu malamai suka ce dan masa naushi wasu suka ce zungurar sama yayi yana masa dan bugu kawai faqada alaihi wala ya bugu dai kawai sai mutum ya fadi mutu kai qala annan Musa sai ce hada min amali shaytan wannan abin da nayi wallahi aikin shedan ne ba da suna nayi ba shedan ne ja zuciyata ta kai zuwa ga haka me ya kai ni ma ni a matsayina na san ni mai karfi ne in ba ku manta ba lokacin da ya je Madiyana murfin rijiya da mutum 70 ke dauka su matsar gefe da ya zo kawai wasu malaman cika da hannu ya dauki murfin ya matsar gefe karfi irin nan dan Musa to irin wannan ne fa dan ma wani dan bakan haka dan zungure shi ya ji karfin mutum 70 a hannu daya mutum ya faɗi ya mutu annabi Musa sai ya ce innahu min amali shaytan wannan abin da ya same ni wallahi aikin shaytan ne innahu aduwwun dama shaytan maƙiyi ne mudillun mai batarwa ne mubin mai bayyana batarwarsa da adawarsa da kiyayyarsa a fili kaga annabi Musa ya gane cewa wannan tsautsayin daga shaytan ne da haka kai ma yana iya samun ka in ka ankaro sai ka jingina wa shaytan ka nemi tuba daga Allah hakan nan ma cikin suratul fadir aya ta 6 إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الله مدوكين سركي يجي إن الشيطان لكم عدو الله يجي للي تبس شيطان فا مكيني أغريكو إنجي الله فاتخذوه عدوا سي الله يبادي دوكا ya ce kuma ga doka daga wajena ku riƙe shi a matsayin maƙiyi abokin adawa inna ma yad'u hizbahu Allah ya ce kadai ku san da cewa fa yana kiran jama'arsa ne liyakunu min ashabis sa'ir dan su zan cikin abokanan zaman wutar sa'ira tare da shi Allah ka sa ba ma tare da shi amma duk wanda ga shi dan yana ja yana kira to so yake su zama abokanan zaman shi a sa'ira yace ba ya Allah ka tsine mun ba wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falayubattikunna adhan an'ami wala amurannahum falayughayyiruna khalqallah sai Allah yace wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura Allah yace shi dan yayi rantsuwa yace wallahi ya Allah tunda ka tsine min Allah tunda ka kore ni aljanna Allah tunda ka fitar da ni tunda ka nisanta daga rahamarka wala udillanna mace wallahi Allah sai na batar da su wala umanniyannahum wallahi Allah sai na sa musu buri wala amurannahum wallahi sai na umarce su dinga yanka kunnan dabbobi sannan worst part of it sai na sa matan sun yi bleaching falagina khalqallah halittar da kawa mata baƙaƙe yan Najeriya yan Afirka wallahi sai sun zama turawa tun ana yi da samai aka kuma yi da sabulu aka kuma yi da allura wallahi Allah ya sun zama turawa sai sun yi haske Allah ba ka musu hanci wani a kwance ba wallahi Allah sai an yi sojiri an miƙa Allah ba ka yi kaza ba sai an gyara ya zan kaza wani ka yi shi namiji wallahi Allah sai ya yi tunani ya koma mace wani ka yi shi mace sai ya koma namiji he male she female ko ake cewa wallahi Allah duk sai na sa su sun yi bai faruwa sai yasa Allah ya ce dukkan wanda ya riƙe shi dan a matsayin majibincin lamari Allah ya ce yayi asara mai girman gaske Allah ka tsare mu anan ma sai shi dan yake ci Allah madaukin sarki yake cewa ku riƙe shi dan fa a matsayin abokin adawa maƙiyi ne
mai bayyana ƙiyayyar shi a fili gare ku yana kiran jama'a sai dan su zan abokanan zaman wuta tare da shi sai Allah ya ce kuma aikin da shedan zai dinga sa ku daga ciki shine ku dinga faɗin magana ku dinga jingina ta ga Allah ba tare da ilimi ba yana da haɗari matuƙa da gaske idan baka san abu a addini baka ce baka sani ba idan ka sani ka faɗa abin da ka sani idan ka manta ka ce ka manta baka sani ba ka ce baka sani ba ba kanka aka fara maganan ban sani ba Imam Malik dan Anas an tambaye shi abubuwa da yawa yace duk ban sani ba Annabi sallallahu alaihi wasallam a karan farko aka ce a Zulqarnain nabi aka ce wai ya manzo Allah Zulqarnain annabi ne yace la adri ban sani ba Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye Zulqarnain yace wallahi la adri ban sani ba sai an mun wahayi tukunna abu da za a tambayi manzo Allah yace ban sani ba sai an min wahayi tukunna da haka dan ka ce baka sani ba cikan ilimi ne idan ka zan komai an tambaye ka sani da wanda ka sani ka ansa daidai wanda baka sani ba ka bankara sai ka ansa a dole malamai suka ce idan akwai asibitin mahaukata ya kamata kai ma a kai ka Allah bai yi mutumin da komai ya sani ba shi yasa Allah ya ce faqu kullu dhi ilmin alim dole akwai abin da baka sani ba haka Allah ya tsara ko ka sani ka manta wannan sunnar rayuwa ce Ibn Jarir at-Tabari yake cewa shi abin da ya fahimta a wannan ayar na da Allah madaukin sarki yake cewa kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tabi'u khutuwati shaytan har zuwa ƙarshe inda Allah madaukin sarki yake cewa an taqulu Allahi ma la ta'lamun kuna fadin abu game da Allah da baku sani ba ana jinginawa Allah wasu dabbobi ne wanda wannan dabbobin da wasu specifications wadda ba ubangiji bane ya tsara su suka zauna da shawaran shedan suka tsara abunsu suka maida shi addini shi magana akan dabbobin sa'iba wasila ham da aya tana cikin suratul ma'ida aya ta 103 ما جعل الله من بحيرة بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين يفترون على الله ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون Allah ya ce ma ja'ala Allahu min bahira Allah ya ce ni fa ban sanya wata dabba mai suna bahira ba wala sa'iba Allah ya ce ban sanya wata dabba mai suna sa'iba ba wala wasila Allah ya ce ban sanya wata dabba mai suna wasila ba wala ham Allah ya ce ni fa ban sanya wata dabba mai suna ham ba walakinnal ladina kafaru Allah ya ce sai dai su kafirai yaftaruna ala Allahi al-kadhib suna kirkiro ƙarya ne su jingina wa Allah kenan kaga suna magana da sunan Allah suna jingina wa Allah wani ilimin da Allah bai faɗa ba kawai ƙarya su yi wa Allah sai Allah ya ce wa aktharuhum la yaqilun Allah ya ce da yawan su wallahi ba su da hankali dabbar bahira ita ce taguwa kinan raƙuma da larabawa a da suke tsaga kunnuwanta don saboda ta haifi yara guda 5 idan suka tsaga kunnanta sai ya zama namanta ya zama na yara mata naman ita wannan dabbar in aka tashi to yara mata za a bawa nonanta ma ba za a yi komai da shi ba ya zama na gumaka ba wanda zai tatsa ita wannan ta haifi yara 5 sai a ce to ga wannan ta zama abin nan bahira akwai kuma sa'iba ita ce raƙumar da mai ita zai dakatar da ita saboda wani abu da ubangiji ya masa ko dai idan ya yi tafiya mai hatsari sai ce idan ubangiji na a tafiyan nan ya dawo da ni gida lafiya raƙuma ta wance na mai da ta sa'iba ko kuma idan yana cikin jinya mai tsanani sai ce to idan har ubangiji ya bani lafiya to na mai da wannan dabbar tawa ta koma sa'iba ita wannan dabbar ba a cin namanta ba a ɗaura mata kaya haka za ta dinga rayuwa duk inda take so za ta yi kiwo za ta sha ruwa ba wanda ya ana ta ko ruwanka ne na amfanin kan ta zo sai dai ka bata dan ana mata alama da kowa zai gane ta a gari idan ruwan da shiga da kuke da gida dai ku bar mata kamar bakance suke ma dabbobin hakan nan abinci ma duk wanda ta so za ta ci a ko ina za a bar mata ba wanda isa ya hana ta akwai kuma dabbar wasila ita kuma dabba ita ma raƙuma ce wadda idan ta haifi yara 7 na 7 din in ya zama namiji sai a yanka shi
maza da mata a ci naman, amma idan zai zanto mace to ba za a ci ba. Idan garin aifuwa sai ta aifo 'yan biyu, mace da namiji, sai a ce to yanzu wannan macen ta haramta cin namijin, amma kuma idan da yara tagwayen za su mutu duka kuma za su haɗu su cinye duka. Ko an gara karatun? Kenan ba cinya ba? A da rai an ce ba za a ci ba, amma su zama mushe sai a ce to za a ci. Shi yasa Allah ya ce duk ban sanya wa'annan dabbobin ba, babu ban sanya ba in ji Allah. Akwai ham, shi kuma namijin garke ne da yake yin barbara maraƙumai ko raƙuma ɗaya ko raƙumai daban-daban su haifo yara guda 10. In dai har ya barbara ya haifi yara 10 sai a ce wannan ya zama jarumin raƙumi, ya zama na gunki. Sharaɗin farko ba za a ɗora masa kaya ba, sharaɗi na biyu shine ba za a hau kan shi a yi bulaguro ba, haka za a bar shi ya dinga rayuwa shi kaɗai. Saboda ya yi barbara ya haifo yara guda 10. To ai ya kamata namiji ma idan ya haifo yara guda 10 shi ma sai yana da wani special abu, tunda dabba ma ta haifo 10 an ba ta recognition, mutum ya kamata a ba recognition a yi. Malai ma? A to dabba ma ta haifo 10 an ba ta recognition, ai mutum ya kamata a ba recognition, amma saboda zalunci abin da ya kawai abin san kai ne, abu ne da ake so su masu kula da ɗakin gumaka su dinga tara dabbobi, duk sai suka fito da shi, sai Allah yake cewa suna kirkiro ƙarya ne su jingina wa Allah, suna cewa Allah ya ce, Allah ya ce ni ban sanya ba, ƙarya aka mun, zuki ta malla ne. A wasu malamai sun fahimci da nan da Allah ya ce wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun shine mutum ya zauna a Larabawa a da, kawai Larabawa ne za su zauna su ya su sai tsaya su yi tabulation, sai a ce wannan abin mu ce haram ne, to haram ne, wannan haram ne, a to haram ne, to wannan ma haram ne, a to haram ne, to wannan haram ne, an gama to shikenan a dawo, wannan halal ne, to halal ne, wannan halal ne, a halal ne, wannan halal ne, halal ne, wannan halal ne, halal ne. Kuma idan za a yi za a duba abin da zai fitar da su ne, ta ina ne mafitan mu take, kuma a koda yaushe suna canje-canje. Daga lokacin da yanzu ni jagora babba an sa wani abu a haram kuma na ga sai sake calling attention ce to jama'a akwai zama wani abin a cire shi a dawo da shi nan. Baka gani ba ko a watanni masu alfarma haka suke ba? Shi yasa Allah ya ce innaman nasi'u ziyadatu fil kufr yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yudillunahu aman wa yuharrimunahu liyuwadi'u iddata ma harrama Allah fa yuhillu ma harrama Allah. Allah ya ce wannan shekarar sai su ce to yanzu na aman wa yuhillunahu wa yuharrimunahu aman liyuwadi'u iddata ma harrama. innaman nasi'u ziyadatun fil kufri yudallu bihi alladhina kafaru yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman liyuwadi'u iddata ma harrama Allah فيحلوا ما حرم الله كذو زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. to Allah madaukin sarki sai ya ce wannan jinkirin ana da ashurul hurum guda 4. Idan yanzu bana suka ga suna so su kai yaki, yanayin suna da kayan abinci, suna da makamai, yanayin is conducive for a yaki, to sai su ce to yanzu wannan watan mai alfarma ne ba a yaki, to bari mu ɗauki alfarmarsa mu kai wa wani watan da ba mai alfarma ba, mu mai da alfarmar can mu ɗauko alfarmar mu kawo ta nan, sai su yaƙin su, sai su ce to yanzu wata kaza mun haramta yaƙi. Allah ya ce wannan zuya lahum su'u amalihim, Allah ya ce haka shi dan ya kawata musu munanan ayyukansu, Allah ba zai shaida mutanen da suke kafirai ba. Da haka wasu malamai suka ce to wannan haramtawar da halattawan shine wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kamar yadda Allah madaukin sarki ya faɗa mana cewa Larabawa suna zama da bakunansu su dinga sifanta wannan halal wannan haram. Nahl aya ta 116. wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Allah madaukin sai ya ce wala taqulu, kada ku dinga faɗa lima tasifu alsinatukumul kadhiba, ababan da harshinan ku suke sifantawa na ƙarya, sai ku ce hadha halalun wa hadha haramun, sai a ce wannan halal ne wannan haram ne,
kuma Allah ne ya faɗa a gaya muku. Allah ya ce litaftaru ala Allah al-kazib, ku kirkiro ƙarya ku jingina wa Allah. Allah ya ce ina na faɗa, wa nawa wahayi, wa muka yi magana da shi. Yasa Allah ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allah al-kadhiba la yuflihun. Allah ya ce lalle wanda suke kirkiro ƙarya su dinga jingina wa Allah, Allah ya ce ba su rabauta. Allah ka tsare mana bakunan mu. Wannan ayar malamai suka ce idan muka kula dalili ne karar da ke tabbatar da kar wani ya kuskure ya zo ya ce maka wannan abin haram sai ya baka aya ko ya baka hadisi ko ya baka abin da malamai suke ce al'ayan, kenan situation. Akwai abin da babu aya quite sure, babu hadisi quite sure, amma situation yana iya shakashin wata aya. Misali yanzu da muke cewa shan sigara haramun ne, ai Allah ya yi maganar da shigar ce karkashi, wala taqtulu anfusakum wala tulqu bi aydikum ila taharuka wala tubazzir tabzira. Duk yanzu sigari wanda ya kunna ta dan Allah me ya ci me ya sha, kaman ya dauki ɗarinsa ne ya cinna mata wuta ya zuke hayakinta. Mana ya ƙoshi ne da wanda ya ci garau-garau ɗin 100 da wanda ya sha sigari tsinke ɗaya, don Allah wa ya ci abinci? Wanda ci garau-garau ɗin 100 mana ya san ya ci abinci. To amma shi wannan a madadin ma wannan ya ci abinci mai amfani, shi wannan yana ci tana masa illa ne. Su kamfanin sigarin me suke rubutawa? Yawwa, tobacco smoking is dangerous to health. Ko? Wadda suke shan sigari are liable to die young. Su fa kamfanin Rotmas ɗin ne a billboard ɗinsu suke rubuta maka haka. Kuma kai kamfanin ta ya rabbal alamin, ita kamfanin da take bukatan kuɗi tana gaya maka is risk to your health, zaka mutu da wuri, tana da haɗari, kuma ka zo kana siya kana generating musu revenue. Yanzu wannan babu aya babu hadisi, amma waɗannan ayoyin kaga an samu wasu ƙara'in da ta shigar kashi. Ba komai bane ubangiji ya ce mana a Qur'ani inna sigari haramun, mu je suratul kaza babu wannan, wiwi haram a babu wannan, ko kun gane karatun tramol babu wannan, amma akwai qara'in ayoyin da za ta shiga karkashi. Wannan shi malamai suke cewa idan an samu aya zahira a yi hukunci, idan ba samu aya zahira ba sai a duba qara'in, idan an samu qara'in a sa, idan ba samu qara'in ba to a biyana na a halal. Mun gane karatun? Allah ka datar da mu. Az-Zamakhshari a cikin tafsirinsa Al-Kashaf juzi na fari shafi 201, Abi Darda yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya ce a gaya mana, in ji Allah fa, ni da aljanu da mutane, Allah ya ce akwai labari babba, in ji Allah ya ce ni da aljanu da mutane, Allah ya ce fi naba'in azim, muna kan wani labari babba. Allah ya ce na halicci aljanu, na halicci dan adam, Allah ya ce amma wai abuduna gairi, Allah ya ce suna bauta wani ba ni ba. Ba shi bane abin da yake faruwa? Allah ya ce kes na biyu, na azirta aljan, na azirta dan adam, Allah ya ce kuma suna gode wani wadda ba ni ba. Allah ya ce wallahi ranar kiyama kan wannan kes din akwai babban magana. Allah ya ma abu ka gode wa bawa, Allah ya halicce ka ka bauta wa wani, Allah ya ce da aka je yara akwai kes sabo. Ka gane wani abu dan uwa, idan fa mutum ya baka ba shi ya baka ba, Allah ne ya baka, shi sababi ne. Shi yasa a sunnar da manzo Allah ya karantar da mu ma idan ka masa waya suka ce jazakallahu khairan, Allah ya saka ma da alkhairi. A sunnatullahi alkauniyya, sunnar Allah a ban kasa, Allah bai tsara ya jeho min arziki daga sama ba, ya jeho malamin arziki daga sama, Allah bai tsara ka. Ubangiji ya tsara sashin ku ne za su yi arziki a jikin sashi, wani zai ba wani kyauta, wani zai ba wani sadaka, wani zai ba wani kaza, haka ubangiji ya tsara. Amma a wannan tsarin Allah ne ya ga dama a baka, sai sa a hannun wane ya baka. Shi yasa maroki ma ya gaskiya ya ce Allah ya baku mu samu. Kun gane karatu? Shi amma sai ya bar tauhidi, ya kamata ya ce Allah ya bani in baku, sai ya ce Allah ya baku ku bani, wadda ai al-yadul uliya mai da sufla, hannun sama shi zan mai bayarwa, shi ya yadda zan kaskantace kullu dai a bashi. Al-Qasimi a cikin Mahasin at-Ta'wil juzi na 2 shafi na 22
yace at-tayyib din nan da Allah yake cewa kulu mimma fil ardi halalan tayyiban, yace wannan abin ya zamanto tayyiban fi nafsihi, abin shi a karan kansa abin ya zama daddada. Na farko yace sannan ya zama ba mai cutarwa ga gangan jiki ba mai cutarwa ga kwakwalwa ba, sannan zai zama tayyib. Idan yanzu misali ka samu wata giya ana saida ta 20,000, duk duniya babu abin da ya kai ta zaki, ka ce to Allah ya ce kulu ma fil ardi halalan daddada, to yi mace wannan din ai darul aql, dadi ne a baki, zai fitar da kwakwalwa ya mace to wannan din Allah ya hana. kun gane karatu? Wannan abin bai da dadi a baki amma kuma yana da kyau ma jiki, kuma sababi ya kawo a sha, to sai mu ce wannan tsayyib ne ko da kana kallon shi ba tsayyib ba a baki. Da wannan malamai suka bada halaccin shan magani, shi yasa ma aka ce magani, dan adam baya so. Sha magani, ka sha mana mu gani wala Allah za ka warke, ba magani bane ke bada lafiya, Allah ne ke bada lafiya. Wa idza maritu fa huwa yashfin, ai shine ma'anar magani din ai, ka sha mana magani. Gana wasar? Ka warke, ba za ka warke ba, wani abu ne a hannun Allah. Maganin da za a ba wani kwaya 2 wallahi ya warke dan yana ciwon ciki, za a ba wani guda 100 wallahi sai ya mutu. Ka yadda ba maganin bane ke bada lafiya, shi magani kawai sababi ne samun lafiya da kaddarar Allah. At-Tabarani a cikin Al-Awsat ya rawaito hadisi, sai sanadin hadisin na da rauni, daga Abdullahi dan Abbas yace talaitu hadhihi al-ayatu inda Rasulillah, yace na karanta wannan ayat da muke kai a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Sa'id bin Abi Waqqas, Sa'id bin Abi Waqqas sai yace ya Rasulullahi id'ullaha an yaj'alani mustajabad da'awa, yace ya manzo Allah ka roƙa min Allah mana ya sa ni cikin bayinsa da idan na roƙi Allah automatic Allah zai karba, kamar da Uwaisul Qarni. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai yace ya Sa'adu, Annabi sai yace ya kai Sa'ad, idan kana so abincinka, idan kana so kai addu'ar ka take karbuwa automatic, yace aqib mat'amaka, ka tsaftatar da abincinka, takun mustajaba da'awa, zaka zan wadda kana addu'a Allah ya ansa. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, Annabi ce na rantse da wadda rayuwa take hannunsa, innal abda la yaqdhifu luqmatal harama fi jawfihi. Manzo Allah ya ce akan samu bawa ya dauki loma tuwo kwaya ɗaya ta haram ya sa a bakinsa, ma yutaqabbalu minhu 40 yawma, Allah ya shekara kwana 40 Allah bai ansha addu'arsa ba. Zaka iya ka ci lomar haram kwaya ɗaya ka yi kwana 40 kana addu'a Allah ya ki karba, saboda lomar tuwo kwaya ɗaya da ka ci. Manzala sai ce wa ayyuma abdin nabata lahmuhu min suhutin fannaru aulabihi, duk mutumin da ya ci haram, ya ci lomar tuwon da haram ce ta fitar da tsoka ɗaya a jikinsa, manzala ya ce wannan tsokar wutar jahannama ce ta fi cancanta da ita. Kafin ya shiga aljanna sai an sa shi a wuta, an ƙona wannan tsokar, sannan za a fi cire shi ta aljanna. Ya rabbal alamin. Shi yasa kullun nake faɗa da sahabbai suna nan a yanzu, mu za su yaƙa ba arna ba. Ko a kafin a je zuwa ga arna wallahi sai an gama da mu tukunna. Mutum ne za ku ji kuna magana da shi ana cewa sa wane harkan nan fa kula, ce a ko na kula ne yanzu, wa yake kula? Ba wanda yake kula yanzu kawai. Al halalu ma halla fi yadik wal haram ma harama fi yadik. Kawai abinda mutane suka dauka shine halal, abin da ya zo hannuna, haram wadda bai zo ba. Kawai mutum shi tunaninsa shine ai ba ni kadai bane, mu da yawa muke yi. Ai mu da yawa bai zama hujja, me Allah ya ce shine yake zama hujja. Ka yadda ku da yawan ku tafi wutan tare kenan? Abubakar Siddiq yana da wani bawa. Wata rana sai Abubakar ya ce ma bawan nan nashi, ka je ka nemo min abin da zan ciyo, ba ni da tuwo. Bawan nan ya tafi ya buga bai samu kuɗi ba, sai ya tuna ashe akwai wani mutumin da tun ana jahiliya kafin a musulunta, shi mutumin ya taɓa yin aikin bokancin ƙarya. Jimin ba da misalin aikin bokancin ƙarya ai. Ya taɓa aikin bokancin ƙarya, sai ya je samu mutum ya ce yauwa ka tuna a dana ma wani aikin bokanci baka biya ni kuɗi ba, ni kuɗi na, sai da ji kuɗin shi ba shi.
yana bashi. To Abu Gas yana da wata ka'ida, duk lokacin da ba saboda tsoron wannan hadisin, duk lokacin da bawan ya kama masa abin sai ya tambaya ina ka samu, ya ga in ya ji mai kyau ne sai ya ci, tayyib ne, in ba tayyib bane ba zai ci ba. Ranar saboda yana matukar jin yunwa yana kama masa abincin kawai ya ci, yana gama cinyewa sai ya ce kai na manta ban tambaye ka ba, yunwa ta sa na cinye abincin nan, wai kaka ina ka samu wannan abincin? Sai ya ce fa wallahi wani mutumi ne takahantu lahu fil jahiliya, na masa aikin bokanci a jahiliya, kaji Abubakar ya ce tir da abin da ka kawo min, ya sa hannun shi a magwaro sai da ya ama yadda abin da ya ci gaba dai sannan hankalin shi ya kwanta. Aka ce me yasa? ya ce saboda annabi ya ce dukkan wani tsokar da ta tsiro daga haram Allah sai ya kona ta auta kafin wuce aljanna, me zan ci a duniya wadda zan je in juru ta jahannama da shi? Wallahi ba zan iya ba. Allah Usman, abin ya baka dariya ba? So da wannan zamanin akwai case ba? Cases ba? Cases ma. Idan kana mu'amala da mutane yanzu, in ka samu marasa tsoron Allah, idan ka ga ba su cuce ka ba to ba ai harkar bace. Barawo ne fa yayi sata, ya sato aka sace kuma ya fita da hankali akan asalin mai kayan. Ka duba cin amana, abokanan aiki, mu yi harkar tare, mu zo mu ajiye, kan a ce gari ya waye a zo a raba, wani a cikin mai dawo ya sace. Cin amana ba ta yi ba. Kana da layi ne ta kai gane karatun mana. Kai ma kana mu layin an ci amana barawo ba, an ci amana sa ba da yake ba kenan. Shi barawo yanzu yana ganin wai shi da ya saci kayan wani bai ci amana ba, sai shi da ya sato aka sace shi ne aka ci amanarsa. Masifar shi ta fita asalin mai kaya. Ya rabbal alamin. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Iyad ibn Himayin al-Mujashi'i, hadisi na 2865, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace zata yawmin fi khutbatin, a wata khutba manzo Allah sai yace ala, manzo Allah yace ku saurara, inna rabbi amarani an uallimakum ma jahiltum. A huduba annabi tare sahabbai yace ubangiji na ya umarce ni in sanar da ku wani abin da kuka jahilta mimma allamani yaumi hadha, abin da ubangiji na ya sanar da ni yau, da ni ma ban san shi ba. Manzala sai ce kullu malin nahaltu abdan halalun wa in nahaltu abdan halalun. Manzala ya ce Allah ya ce duk wani dukiya da na bawa bawa na halali ne, inda ya bi hanyar da na tsara mishi hanya ta halal, to halal ɗinsa ne. In ya kauce to nan ne faɗa haram. Manzala ya ce wa Allah sai ya ce wa inni khalaqtu ibadi hunafa, Allah sai ya ce na halicci bayina gaba ɗayansu akan addini ɗodar, kullahum dukkansu, wa innahum atatuhum shayatin. Manzala ya ce Allah sai ya ce sai shaytanu suka zo musu, fashtalattum an dinihim, sai suka kautar da su daga addinin da ɗaura su akai. Manzala sai ya ce Allah sai ya ce wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum, sai shaytanu suka dinga haramta musu abin da na halatta musu, wa amarattum an yushriku bi, shaytanu suka umarce su min shirka, ma lam unzil bihi sultana, Allah ya ce abin da ban saukar na cewa ai min tarayya da shi ba. Yanzu duk wanda ga suna bautan wani Allah wa ya sa su? Shaytan. To shine abin da Allah ya cewa inna sha'alakum adu, hadisin ne ya ƙara fassara shi. A yawan malamai tun daga sahabbai sun fahimci sabon Allah kowane iri ne ma yana daga cikin kuduwati shaytan. Sabon Allah ba kowane iri yana daga cikin tafarkin shaytan. Imam Sha'abi an kama shi ƙara wata rana wani mutumi ya yi rantsuwa cewa sai ya yanka ɗansa. Ya ce wallahi, ya kalli ɗan shi ya ce wallahi sai na yanka ka. Sai aka kawo ƙara wajen Sha'abi sai ya ce a'a bawan Allah, je ka nemi rago ka yanka. Ai annabi Ibrahim da ya yi mafarkin zai yanka ɗansa, Allah ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, rago ne mai gurbin, kai ma je ka yanka rago. Sai ya ce wa hada min khutuwati shaytan, wannan rantsuwar taka irin wannan daga cikin hanyoyin shaytan, kare ne ba kyau, Allah ya hana. Kaga kenan sabo yana bin hanyoyin shaytan. Masruq yace wata rana an kawo Abdullahi dan Mas'udu wani hantsa, gashashshen hantsa na dabba da kuma gishiri, yana dan dangala, yana dan barbadawa, yana ci. Kawai wani mutum yana zaune a majalisin Abdullahi dan Mas'ud, kawai sai aga ya tashi. Abdullahi dan Mas'ud sai ya ce kai wane,
bi shi ka bashi da Allah, bi shi ka bashi, kar ya ga kamar na hana shi. Sai ce a bana ci ne fa. Abdullahi dan Mas'ud ce kana azumi ne? Sai ce a bana azumi. To me yasa ba za ka ci ba? Sai ce nawa kaina alƙawarin cewa ni ba zan ci hantsar dabba ba, har na yi rantsuwa a kai. Dan Mas'ud sai ce wa hadha min khutuwati shaytan, kai ma wannan rantsuwar da kai cewa ba za ka dinga cin abin da Allah halatta maka ba, kai ma layin shaytan ka bi, kai kafara daga rantsuwar ta ka dinga cin dantsi malam, ka dinga cin hantsa. Ka yadda shi ma sabon Allah ne, abin nan khutuwati shaytan ne sabon Allah. Dan Abbas ya ce dukkan wata rantsuwa da mutum ya yi ko ba kance da ya cikin fushi na abin da bai halatta yi ba, ya ce tafarkin shaytan ne, kai kafara. Azumi za ka yi, kafaratul yamin za ka yi. Adawar da shiɗan yake da kai da Allah ya ce shiɗan abokin adawar ka ne a fili, adawan nan fa ba daga kanka ya fara ba, kuma wallahi da babanka ya fara faɗan, kuma har ƙarshen duniya zai dinga faɗa da babanka da 'ya'yan babanka. Suratul Kafi aya ta 50. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ika tunamus ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da muka ce wa mala'iku isjudu li Adam, ku sujada ga annabi Adam, fasajadu. Allah ya ce dukkan mala'iku suka yi sujada illa iblis kana min al-jinn, banda iblis shine bai ba, kuma dama shi yana cikin aljanu ne shi ba mala'ika ba. Fa fasaqa an amri rabbi, sai fita daga umarnin ubangijin sa yake. Sai Allah ya ce afatattakhidunahu, yanzu ku za ku riki shedan wa dhurriyyatahu da dhurriyyarsa awliya min duni, majibinta lamari koma baya na inji Allah. Kai wa hum lakum adu, Allah ya ce alhali makiya ne a gare ku. Sai Allah ya ce bi'sa lizzalimina badala, Allah ya ce azzalimai da suka canza biyayyar shedan a madadin gurbin biyayya ta Allah, ya ce tur da irin wannan canji da suka yi. Sannan mu gane abin da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta mana na halal shine mai yawa. Duk abin da ka gani muka ce halal ne banda wanda shari'a ta ware, kuma abin da shari'a ta ware ta gaya maka in banda wannan da layukansa babu haram. An'am aya ta 145, qul la ajidu fi ma uhiya محرما على طائم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أحل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. Allah ya ce gaya musu ya Muhammad kulla ajidu, ni fa abin da aka mun wahayi ban samu wani abu na haramci ba ga mutumin da zai ci abu a kayan ci, illa an yakuna maita. Allah ya ce sai dai wannan abin ya zama mushe, kaga mushe haram. Audaman masfuhan, ko kuma jini mai kwarara, kayanka dabba jina kwarara a tara, banda jinin jikin nama, banda hanta, banda saifa, amma jina kwarara a tara a daskarar a maida shi hanta, Allah ya ce haram. Aw lahama khinzirin, ko naman alade haram, fa innahu rijis, Allah ya ce wannan kazanta ne. Aw fiskan uhilla li ghayri bi, ko kuma fasikanci kenan dabbar da aka yanka ba da sunan Allah ba, an yanka da sunan gunki ko sunan shedan ko sunan boka ko sunan tsafi, Allah ya ce ita ma haram. Sai Allah ya ce amma fa man durra, duk wanda ya matsu ghaira bagin, ba mai shishigi ba, wala adin, ba mai ketar iyaka ba, fa inna rabbaka ghafurur rahim. Allah ya ce shi ma ya sha jinin in yaga zai mutu an yafe, ya ci mushen in yaga zai mutu an yafe, ya ci aladen in zai mutu an yafe. Malamai suna cewa kai idan ya samu mushen alade ma ya ci an yafe. Ya haɗa properties guda biyu. Still a An'am Allah ya ce sun yi asara wadda suke kashe yaransu. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير
وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا يفترون muhtadin Allah madaukin sarki ce kad khasira alladhina qatalu auladum haqiqa sun yi asara kaman ka tambayi Allah su waye sai Allah ya ce wanda suke kashe yaran su safahan bi ghairi ilm Allah ya ce saboda wawanci ba da ilimi ba a da binne yara ake mata da rai wai zalma udatu bi ayi dhanbin to a yanzu kuma ana kashe yaran yau masu da irin wannan kesin ko jiya da daddare ne malam mata ta ce wallahi ta samu cikin wata 2 kuma ita matar tana da ɗan damuwa dama tana da matsala kaza malam zai a zubar da cikin malam mata ta samu ciki kaga economic situation na kasar wallahi malam salary baya isan mutum a na narzuquhum wa iyyakum na narzuqukum wa iyyahum an baka dama ka tare kai planning na dan lokaci in ya riga ya shiga a'a wannan kuma ka bar kayan ajiyar Allah ne in akwai dalili karfaffa daga likita kwararre yace zai iya kashe mamar ana yi zubarwa ko dan wata tara ne ana iya kashe shi a cire dan shi ita rayuwar ta tabbase shi kuma gaibu ne a wata taran wa yake da tabbacin aifin shi zai rayu to sai a bari ya kashe ta amma malam azubar maganar zubar da ciki wallahi muna jin shi babu adadi na rantsi da zatin Allah wata ta zubar da ce maka malam mijina bai sai na da ciki fa na zubar saboda to malam yara na ma biyu yanzu ba sa zuwa makaranta malam rayuwar ga yanda take waye ce ya rabbal alamin albashin mijina malam naira kaza ne kuma malam ya za a yi yanzu rayuwar nan a haka malam mijina kaza ni abin da yake daure min kai shine shi fa mijin da bayi da aikin fa amma yana da aiki a gida fanima in mace ta gaya mu mijinta bayi da aiki sai ce wallahi yana da aiki ne mutumin da yake da yana da yunwa wallahi akwai abin da ba zai iya yi a gida ba ki bar yaron ba ku sani ba mai yiwa sanadiyan fitan ku duk a talaucin nan sanadiyan wannan yaron ne nawa ne aka haifi yaro baba yau wani mutumi ta kwara daga nan baban ya sha kwana shi yanzu zuwan yaron bai zama alkhairi ba daga ta kwara ko baban ya sha kwana nawa aka yi amma kun barar sai abin ya bare muku duka hadisi ya tabbata cikin jami'ar Tirmizi hadisi na 2863 Harith al-Ash'ari dogon hadisi ne yake cewa manzo Allah amma iya gabar da muke bukata annabi ya ce wa amartukum an tadhkurullaha manzo Allah ya ce na umarce ku dinga ambatan Allah fa inna mathala zalika ka mathali rajuli manzo Allah ya ce kwatankwacin ambatan Allah da nake cewa ku yi bari ku ji misalin sa kaman fa mutum ne kharajal adu fi atharihi manzo Allah ya ce abokanan gaba suka biyo shi a baya sira'an a guje yana gudu suna bin sa yana gudu da makamai za su kashe shi hatta idza atala hissinin hasinin manzo Allah ya ce har sai da yazo zuwa ga wani ganuwa doguwa da in mutum bai isa tsallaka ba fahtara za nafsahu minhum kaza manzo Allah ya ce sai ya samu ya haura katangar sun yi sawara suka kasa sai ya samu kariya annabi sai ce kadhalikal abdu to haka bawa yake ya harizu nafsahu min ash-shaytani ila ya harizu nafsahu min ash-shaytani bi dhikrillah bawa bai isa sama kan shi kariya daga shedan ba sai da ambatan Allah shi yasa ai duk lokacin da bai taso maka aka ce fasta'iz billah ka nemi tsarin Allah shi yasa aka bamu azkarus sabahi wal masa dan mu samu a ciki aka kake cewa a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq ƴaƴanka aka ce ka musu za su yi bacci a'udhu kuma bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma kai ma addu'ar safe da yamma ayatul kursi bayan kowace sallah mu'awizatain kana tayi dan ka samu tsari daga shedan babu abin da zai tsare ka daga shedan wallahi sai addu'a shi yasa ma ash-shaukani yace idan za ka yi isti'aza kai shedan yafi karfin ka ba kai saka sa tsarin da kanka ba sai ka ce a'udhu billahi kun gane karatu ina neman tsari da waye da Allah dan kai din shedan yafi karfin ka sai ka ce ya Allah ka shigo lamarin Allah ka mun tsayi daga shedan Allah sai ce to na shigo na ma tsari a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allah ka tsaye mu daga sharrin shedan da ka ambaton Allah shine kawai tsayi daga shedan matsakar kana ambaton Allah insha Allah ka fi karfin shedan
amma daga lokacin da bakinka baya ambatan Allah, baka karatun Qur'ani, baka azkar na safe, baka azkar na yamma, baka mu'awizatain, in zaka yi bacci baka addu'o'i, yadda ka san drum ne empty aka samu moda ake so a jefa, akwai abin da zai tare ta? Idan shedan ya zo haka zai ma dauka daya. Amma idan kana azkar, idan shedan ya zo sai ga kursiyu anan, falak anan, nas anan, a'udhu bi kalimatillahi anan. Shi yasa Allah yace ai wala atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim, sai bai ce min fawqihim ba dan ya san sama akwai Allah. Yace zan zo musu ta hagu, ta dama, ta gabar, ta yamma, bai ce ta sama dan ya san saman babu kofa, Allah na nan. In kai isti'aza Allah zai tsare ka gabar da yamma, kudu da arewanka Allah zai tsare ka, ya Allah ka tsare mu. Wallahi anan akwai wadda mai yiwa bai sani ba, akwai wani missile da aka harbo masa, wallahi azkarus sabal masani tare masa. Haka ne malami? Na gaya muku matar da take da kishiya, kishiyan nan tana ta zuwa wajen boka, sai rana ɗaya ta ji matar tana ta karanta kursiyu, ita kishiyar Allah ya matsa bakinta tana baranda, ta ce ha bakin sai ina ta kashe kuɗi na, ashe ga abin da kike nake ta kashe kuɗi na abin yake, ta ce ta ce mai kiwa, ce a babu kuma wallahi ta ji. Wannan matar da ta gaya mata take ban labari, ta ce ba za ta zuwa ta gaya ba dan karin gane ta. Tana zuwa wajen boka abin yaƙi ce, ashe wannan azkar ɗin da take ne Allah ya tsare ta. Wallahi Malam Usman, azkar na safe da yamman nan shi take yi Allah ya tsare ta. Lokacin da Ash-Shanqidi yake raye, da yake raƙi ne a garin Makka yana ruƙiya, sai aka kawo wata mata yana mata ruƙiya a haram, aljaninta ya tashi. Sai aljanin ya ce zan fita amma an kai da zan shiga jikinka, ya ce na yadda, fito ka shiga jikin nawa. Waye zai iya anan? Sai dai irin su bala inuwa gangara maye ne. Sai kawai ya gama ta fashi doka, sai ya ce me, ya ce wallahi ba zan iya shiga jikinka ba. Sai ya ce me yasa? Ya ce saboda yau ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in, ka karanta guda 100, kuma duk wanda ya karanta lala guda 100 ba mu ba shi. Dan Allah, wannan ba hadisin annabi bane? Yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi ya gaskiya ko bai gaskiya ba? Ya gaskiya. Me ya tsare shi? Azkar. Shi yasa manzo Allah ya ce babu abin da zai tsare ka daga sharrin shedan sai zikiri. Ka dage da azkar, kar kana wasa da shi, shine kariyarka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai tambayoyi afwan a gurguje, Allah ai haƙuri. Wannan mai tambayar baya yi doguwar godiya, ya ce malam muna bibiyar karatunka musamman na jiya da kai magana akan malaman tsubbu. Na kasance ban yadda da su ba, daga Bauchi ko malam ya ce? To, na kasance ban yadda da su ba, sai aka ja ni gurin su. Abin da ya daure min kai shine za su duba tafin hannunka sai su faɗa maka matsalarka, ko su yi rubutu akan tafin sai su gaya maka matsalarka, su baka addu'a. Shin malam su ma waɗannan duba suka yi? Ai shi ne ma asalin duban, wanda shi ne ainul duban, madarar duban aiki na. Inan ma ba muna da su a garin da yawa ba, ka hannunka kana zuwa sai a miƙa hannunka, a shi kenan a da itace kaza da itace kaza, shi ne duban, ba wani abu bane. A ba duba bane, wankin ido ne. Kai me sa naka bai wanke ba? Inda abin Allah ne, na Allah ne. Wankin ido ne, wallahi ba duba bane. Kai me yasa naka bai wanke ba? Duba ne. Shine ai duk wanda ya je wajen irin wayannan mutanen suka faɗa abu ya kiya bai yadda ba, amma ya je ya ji me suke faɗa, annabi ya ce bai da sallar kwana 40. Idan ka je suka faɗa ka yadda, annabi ya ce ka fita a musulunci, sai kai sabuwar kama shahada, aikin da kai baya gaba ɗaya ya rushe. Sannan a ce da addu'a saboda ba ni da aiki, kuma na yi karatu har matakin digiri, sai aikin ya zo kamar zai tabbata sai ya kubuce. Dalilin haka ne ma aka kai ni wajen irin wa'annan malaman. Jarabawa ce dan uwana, idan kana bin mu jarabawa ce, kai haƙuri. Allah yana jarraban imanin bawa ya ga zai ci jarabawa ko zai faɗi. Kuma duk lokacin da bawa ubangiji ya jarrabe shi, ya daure, ya cije, ya yi haƙuri, in Allah ya yarda idan ubangiji ya tashi bashi, yana bashi mai tsoka ne. Idan kai haƙuri Allah zai baka nasara. Idan ka yi haƙuri ka ci jarabawa, Allah zai cire ka a duk wannan dan, amma Allah yana so ya gwada imaninka. Da haka ubangiji muna maka tanadin, muna maka addu'a ubangiji ya mata tanadin wani aiki babba ne, Allah ya kawo maka aikin da gaggawa. Allah ya tsare mana imanin mu. Malami ne hukuncin wanda yana bugun ƙasa kuma yana limanci a masallaci imam?
malamai misali sun yi a matsayin wannan tambayar sai ya ce abin da ya kamata farko shine a mai nasiha. Shi bugun ƙasa kala biyu ne, akwai wanda yake fidda mutum a musulunci, akwai wanda bai fidda mutum a musulunci. Akwai wani annabi da yana amma ba annabi bai faɗa mana ya tsarin nashi yake ba. An gane? Ibn Taymiyyah yayi magana akan wannan abin dogo. To idan har mutum yana duba misali su fitar rana ne, lokacin fitar rana, su lokacin karkacewar rana, su lokacin shigan sallah, wannan mafhum, wani abu ne da malamai ba su faɗa da shi. An gane? Amma yana kirayin wani ilimin gaibu kuma daban. To shi wannan ya fita alayi. Akwai annabin da yake manzo Allah ya faɗa mana annabin ba, bai faɗa mana yaya annabi yake, hadisin na Bukhari kitabul anbiya. Dan haka duk mutumin da yake yin bugun ƙasa ya dinga faɗa mutane abin da zai faru, farko tukunna ba kamata ya yi masa baya ba. Ai dan uwanmu ne, muna so ya gyaru ne. A mai nasiha, a zaunar da shi, a nuna masa wannan abin ba kyau, ka ji tsoron Allah, ka dina, ka bari. In ya gyaru ai mu muka yi riba. Idan ya gyaruwa ka daina bin shi zan talla dan kana bin arni ne. Wallahi idan ya ƙi denawa an mai nasiha, ya faɗa ku, ya gane, ya ƙi bari, marakin yake yi, idan ka ci gaba da mishi sallah kai ma baka da sallah. Don wannan mutumin arne ne, ba ni na faɗa ba, wattabau Allah ne ya ce arne ne. Fa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.